duk lokacin da aka yi magana akan aiki da neman aiki sai na tuno da wani bawan Allah a Madina da malamin ya ba mu labari, wanda ya je shi ma kamar makamancin irin wannan bawan Allah da sivinsa ya je ofishin inda ake submitting, ake gabatar da takardun neman aiki. Allah da ya shiga ofis ɗin mai karɓan, saboda wulakanci wurgo masa takardun ya irin ba mu da aiki, yana roƙon shi, yana cewa ka tashi, irin yana mita ɗin sai ya wurgo ka tashi ka tafi, ba mu da aiki. sai baqat alaihi al-ardu bima rahubat, ya waiga gabas yamma kudu da arewa ya rasa yadda zai yi. To sai Allah ya taimake shi, sai bai ɓata biyu ba, sai Allah ya cika zuciyarsa da imani da connection da tunowa da ikon Allah. Sai ya samu malaminmu da yake ba mu labari, ya ce gashi sai ka haɗa su da Allah, ka je wajen me yi ka kai kukanka sai maka. Ya lallashi zuciyarsa, ya karfafe shi spiritually ta bangaren imani. Bawan Allah nan bai ma kowa magana ba, ya je ya faqata'a jamalahu salatan, qata'a jamalahu salatan, ma'ana ahya laylahu salatan, ya dinga sallar dare. Bayan sati ɗaya kawai sai ya ji a jikin shi ta nuna, kawai bari ya koma. Ikon Allah sai ya je ofis ɗin the same person, shi mutumin da ya wurgo masa da takarda, ya wurgo takarda. Allah yana shiga da suka yi arba, ahlan wa sahlan hayyakum Allah, tafaddal istarih kaza kaza. Yace ku ka jibu shayi, jibu gawa, a kawo shayi, a kawo gawa, a kawo dabino. Ya ki ma sauraron shi, ba da mano gahwik, sai bayan mun baka gahawa da shayi, aka kawo gahawa, aka kawo shi, aka ce sam extra club ne kake so. Ya ji sallar dare ma. Allah ya ji sallar dare. Wato udu wallaha wa antum muqinuna bil ijaba, yaqini da kyautata ma Allah zato, wallahi wannan ba komai bane. Bawon Allah nan da kanshi yake ba malamin mu labari, bai fita daga ofis ba, aka ce ya jira har sai da yi documentation a ofisin a lokacin. Shi a ofisin aka kawo mai takardun diye abin da zai yi, aka ɗauki data da komai sannan ya gaba. Allah ya ɗauke shi aiki. Yawwa, fa in yakru biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha. In an ki maka Allah zai kawo wannan kawai da zai maka. Saboda haka ka bi hanyoyin samu, sannan kuma a lokacin da kake bin hanyoyin ka manta da cewa hanyoyin ne za su kai ka. Ai mun kama kafa da wane, sai a barka da kafar wane, shi kuma wanen ya cire kafan sai ya rike takalmi. Ai na ma wane magana, dukka bi al'akhdhu bil asbab. Amma a can cikin zuciyarka kana jin cewa wallahi innahum lan yughnu anka min Allah ba abinda za su yi maka sai abinda Allah ya rubuta, kuma tare da miƙa wuya, total submission da zubewar zuciya cewa Allah ne. Jama'a, Allah yana so ya ga zuciyarka ta manta da kowa sai shi. Allah yana son ya ga ka manta, baka tunowa da ƙarfin wani ko dabararsa ko iyawarsa sai ta Allah. To a lokacin ne sai ikon Allah da buwayarsa su bayyana gare ki. Allah ya samu dace. Amin.